Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku. Kamar da yadda kuke gani, wannan irin masara ta ne a cikin buhu, wannan kuma taki ne na gargajiya. Shin ya za ka yi amfani da wannan? To wannan wata dabara ne da na kawo muku wanda ba kowa ya santa ba, wani sabon update ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke gani can, gona na ne na masara. Yanzu ina so zan yi shukar masara ne. Gashi nan ana tattonawa rami-rami na masara, mutane ne can da kuke gani suna yin aiki. Bayan ka gama tona raminka, wannan kuma kamar yadda kake gani, wannan shine manure fertilizer, ma'ana kashin dabbobi ko kuma bola. To bayan ka zo ka tattona rami za ka yi shukan masaranka. To sai ka nemo toka ko kashin dabbobi ko bola, haka dai anyhow duk abin da ya zamanto taki na gargajiya. Idan ka samo shi ka kawo gonarka, sai ka zo ka zuba masararka a cikin ramukan nan. Idan ka zuba, na san za ka tura mata ƙasa ka binne. Ina wannan ba daidai ba ne, saboda idan ka yi mata haka ba za ta tsira yadda ya kamata ba. Kun gane ba? Saboda ita ƙasan nan tana da nauyi. To sai ka zo ka ɗebi wannan manure fertilizer da ka kawo gonarka. Idan ka ɗiba a bahonka, sai ka bi ramukan da ka zuzzuba masara, ka dinga dankar takin nan kana zubawa a ramin, kana binne ta da wannan takin dabbobin. Idan ka gama binne ta gaba ɗaya, sai ka sa mata ruwa, ka bata kwana 5, ka ga ikon Allah yadda za ta fito da kyau da ƙarfi, ba tare da ƙasa ta hana ta ɗagowa da ƙarfin jikinta ba. Saboda abu na farko, shi wannan da kuke gani taki ne mai matuƙar inganci, sannan ba shi da nauyi da zai hana masararka ta tsiro. Baya da haka, yana riƙe lema, jikinsa yana da sanyi, gonarka za ta jima da lema, rana ba za ta na damun masararka sosai ba. Bayan ka gama wannan, ka jira ka ga yadda masararka za ta haɓaka da girma. Takin nan zai riƙa binta ne har girman masarar, har ta kai ga yin goyo ta yi kai. Shi wannan da kuke gani, in dai ka yi amfani da wannan dabarar, duk sanda ka zo komin ƙanƙantar taki na zamani, idan ka zo ka zuba wa masararka, za ka ga ta ja shi ta yi amfani da shi sosai. Ku kasance da mu a darasinmu na gaba game da noman masara. Ni ne naku ɗan gona number 1. Ku je YouTube channel ɗina ku yi subscribing, sannan ku je account ɗina na TikTok ku yi following ɗina. Mun gode, mu kasance tare. Ku danna mana like, ku yi sharing ɗin bidiyon nan.